sakon shida biyar ya fita da su shafa amadu a ba su ba kaka ce kyanu ya yi bros ibola ya ɗauko ba abu 'yan sanda za su yi semi final ranar lahadi saboda ni dan iska ne kawai ranar sai a yi semi final a buga final saboda ban san darajar kuɗi ba a yan takuna ba masu mun rigima ba ranar yan takuna masu mun rigima ba shi na sa ina cikin yan taku wallahi yan taku masu mun rigima ba mutane na ne bayan Allah ne yan taku wai gobe karfe 5 yan caku sun ce in dai ana so su zo gobe karfe 5 to kuma da magana ku zamu magana gobe karfe 5 kowane dan dambe ya fito ai kami ya cuce mu ya ce final ma ba a Kaduna ne ba an yaya a Kaduna shaga boga alƙalin bello shaga boga alƙalin bello ai kami cewa ai da baleri da fiyanu da dan ali sun yi mitin da zasu mun yi mitin din wai shago aloga ana da maki ne a kanka kanka bari maki ya cire ka alƙarin bello maki da sufar biyu ne kisa kwai uku ne kowa na ba shi fashe ta kura idan ne ɗauki ina ɗauki ɗan bura uba a ce na ne wannan ɗan bura uba ai da kun sha noma masu nan mana gaba ba Ibrahim ka daura ninka